Ranka dai assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yamma. Lafiya lau. Ya ayyuka. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya ruwa da da. Alhamdulillah. Kuma da sana. Alhamdulillah. Yawa. Ranka dai sunana Usman Salajino. Dan jarida mai zaman kansa daga Katsina. Na'am. Masha Allah. Gashi yau Lahadi 26 ga watan 6 shekara ta 2022. Na'am. Ranka dai mun zo wannan masarauta taku mai albarka domin mu ɗan ji ainihin takaitaccen tarihin wannan gari mai albarka na Safana da wannan masarauta da kuma ɗan abubuwan da ba a rasa ba na ɗan matsaloli da suke wakana a wannan gari. Babban makasudin da ya sanya muka kawo maku wannan ziyara shine hakika wannan kafa tamu ta kasance tana yin kokari ta ga duk abin da za ta yi ta taimaka ma gwamnati da al'ummar jihar Katsina da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an samu ainihin zaman lafiya mai ɗaurewa. Tun daga bara shekara ta 2021 muka fara wasu 'yan ayyuka a wannan gari na Safana domin mu tabbatar da cewa zaman lafiyan da ake bukata an same shi. To cikin ikon Allah da farko mun tattauna da ɗaya daga cikin jami'an gwamnati na jihar Katsina wanda ake kira Alhaji Lawal Usman Bagiwa wanda shine SA Livestock wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya zaɓa ya bashi ainihin jagorancin wannan ofishi domin kula da fulani makiyaya da ainihin dabbobi da sauran abubuwa na gona da sauransu. To alhamdulillah ranka dai kusan wannan dan matsaloli da ake samu wa'anda wasu daga cikinmu suka dan ware suka ɗauki makamai mun samu zantawa da ɗaya daga cikin manyansu wanda ake kira Alhaji Usman a Kacalla Rugga wanda haifaffen garin Safana ne kuma yana ɗaya daga cikin wa'anda suka ɗauki makamai a tunanin cewa ba a yi masu wasu ayyuka ba ko makamancin haka. Mun zanta da shi mun ji ta bakinsa muka ga lalle ya kamata ya dace mu biyo ta wannan masarauta mai albarka domin mu dan gaya maku irin zanta wanda muka yi da shi da kuma wasu tambayoyi da muke da su a gare ku ranka dade. Na farko dai dan zanta wanda muka yi da shi mun zanta ne a bisa dalilin da ya sanya suka ɗauki wa'annan makamai. Sun nuna mamu cewa gwamnati ta ware su ba a yin wasu abubuwa na more rayuwa babu menene makarantu islamiyoyi kasuwanni hanyoyi da asibitoci da sauransu. Sun yi kokari su ga sun gabatar da kudurar su ga mai abin nan gwamnati a biya gagara shi ya sanya suka ɗauki wa'annan makamai. To cikin ikon Allah su gwamnati sun yi maganan cewa lalle suna da zuma da za su zo su yi masu ayyuka amma kuma su 'yan ta'addan nan sun ƙi su ba da dama a shiga a yi masu aiki. To kuma cikin ikon Allah zanta wanda muka yi da su sun tabbatar mamu da cewa a shirye suke kuma suna buƙatar wannan zaman lafiya suna da buƙatar shi sosai da sosai. Shine muka garzayo ranka da wannan masarauta taku mai albarka domin a ɗan ba da shawarwari bayan mun ji kaɗan daga cikin tarihin wannan masarauta. To assalamu alaikum sai mu fara ranka da to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na farko dai suna na Muhammad Sadi Rufai Safana. Ni an haihe ni a nan garin Safana a hijira 1950 kuma kakana shi ya fara sarautar Safana sai mahaifina Alhaji Ahmad Rufai sai ni da aka nada cikin hijira 1991. A yanzu ni ke sarauta ta Safana a matsayin hakimi. To wannan shine takaitaccen tarihi na nan Safana bisa gadon sarautar ta Yariman Katsina hakimin Safana. Alhamdulillah. Garin Safana gari ne kamar wanda
kakanmu da ba nan safa na aka aji headquarter ta gunduma ba, haka a wani gari na nan arewacin safa na ana kiran shi tsaskiya. haka daga can kakanmu Yarima Abdulkadir hijira 1932 ya ga ya kamata ya baro wannan wuri saboda matsalolin rashin ruwa da rashin wurin noma, saboda duwatsu sun yawa. aka dawo nan safana. To kaje asalin zaman safana. ita kuma safana ta samo sunanta ne daga wata ƙorama da ke nan gabacin safana da ake ce mata safa. To shi ne aka haɗe ta zama safana. haka to kaji asali a takaice. masha Allah. ne to kuma magana ka ta biyu ka ce me ke dalilin da ya sa wasu daga cikin Fulani suka ɗauki makami haka suna wannan aiki. to alhamdulillahi wannan abun tsohon tarihi ne. haka tun lokacin da Hilani ke shigowa karkara suna kiwo, haka ana samun wasu mutane ko kaka bahilla ce ya taɓa gonarka, maimakon a zo a sasanta a biya diya abinda suka ci, haka to sai mutane suka ɗauki doka ga hannunsu, sai a bi shanun Hilanin na ana ta kisa, ana sara, in ma akwai bahilla ce kusa har da shi sai a gama a kashe. Wannan abu yana daga cikin abubuwan da ya ƙara ɓata mahilani rai. Suka ga dai ba a buƙatar su a cikin karkara. haka To kuma akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta yi ma Fulani don su zanna lafiya tare da bisashensu. haka Wannan abu an ɗauki lokaci bai samu ba. haka Kamar misali a dajin nan da muke da shi muna da ranji 10 a nan yankin safana, nan ƙasar safana. Ranji 10 nan daga cikinsu guda 5 shine cikin ƙaramar hukumar safana. haka Abin da ya kamata a ce yadda da lokacin native authority NA an yi musu dam, an yi musu ranji na wurin kiwo, haka ana kawo musu magani ga wurin wankan shanu, duk waɗannan abubuwa aka ba su suka lalace. haka Hilani ba su da wani abu da suke amfana ta ɓangaren gwamnati, saboda haka sai aka bar su kara zube ba mai su, aka zo aka kashe haraji da jangali. Dama shi ke tsakaninmu da su, wanda in akwai matsala tsakaninsu za su gaya mamu lokacin da aka je jangali ko wani maza da. haka To wannan duk sai aka kashe, saboda haka aka raba sarakuna da Fulani. haka ba wata alaka. haka Saboda haka sai aka bar su kara zubin suka yi ta abin da suka ga dama. To shi ko zamantakewa ko gidanka ne ka bar mutane suna ta abin da suka ga dama, ba za ka zana lafiya ba. To wannan yana daga cikin abin da ya ƙara jaza bata mahilani rai, har suka kai sun ɗauki makami don su kare kansu. To daga karewa kai sai aka samu ɓata gari suka shigo cikinsu, suka ƙara harzuka su, aka kai ga makami. Da bahilla ce daga shi sai sanda shi, sai addawa da yake saran mashanu. To wannan abu shi ya ƙara taɓarɓara abin nan, kuma ya kasance an yi sakaci da aka bar su ba a damu da su ba. Da an damu da su aka jawo su kusa, da wannan abu duk bai faru ba. Wannan ita ce tambayar ka ta biyu da kai mani. Haka. To alhamdulillah, to ranka dai sai tambaya ta gaba. Duk wa'annan abubuwa da yake faruwa a daidai cikin wannan lokacin, akalla shekaru 10 abin da ya bayan wannan da suka ɗauki makaman nan, shin sun taɓa kawo maka ƙorafe-ƙorafen su? Ai mun taɓa zama da su ba ɗaya ba biyu ba, can lokaci da mun gaya musu, kuma gwamnati ta zo mun zanna da gwamnati da su, duk ƙorafe-ƙorafen su mun gaya ma gwamnati kuma ta sani. To waɗannan abubuwa saboda halin da ƙasa ke ciki da tattalin arziki, an yi niyyar taimaka masu, abubuwa suka kasance ba za su yi ba. Kamar yaya kenan? Kamar misalin gyaran dam, a zo a gina musu dam, ko a musu clinic, ko a musu makarantu,
a yi masu wurin da shanunsu za su rika kiwo. To waɗannan abubuwa da an fara gwamnatin tarayya lokacin wani minista namu nan Allah ya ji kansa Abba Sayyadi yana ministan gona, an zo an fara gonar ciyawa a nan cikin dajin nan inda aka kawo iri aka zo aka shirka wajen hekta wajen 32 a lokacin PDP kenan ko? A'a ban san kowa ce ke mulki ba, amma dai na san lokacin Abba Sayyidi yana minista. Shi ya zo ya kafa wannan gona ciyawa. To ana nan an shuka ciyawa isassa, wasu ɓata gari suka zo suka kone gonai. To daga nan abubuwa da jin ko haushi aka ba gwamnati ko menene ta waci da wannan magana, ba a ƙara yi ba. To wannan shi ne matakin farko da gwamnati ta fara ɗauka. To yanzu ɗan kaɗe kawo misali daga shekaru akalla 6-5 da suka gabata, akwai wani ƙuduri da aka yi na cewa bari a waiwayi mutanen nan a yi masu ayyuka, ko dai an kyale su an manta da su? A'a, mun zanna da su da gwamnati, har da gwamnan jihar Katsina Honorable Aminu Masari. Mun zanna har cikin daji muka tare da shi, cikin daji muka iske hilanin nan muka zanna da su, muka yi maganganu, suka gaya mamu abin da ke damun su, kuma gwamnati ta yi alkawali za ta yi musu. To ta yi tahiya kuma sun yi alkawali za su bar wannan abu, za su ba da makamansu, duk an yi wannan yarjejeniya. To al'amura suka taho, to da yake hilanin mu namu nan muka yi wannan magana da su. To sai ga bakin hilani daga wata ƙasa sun dawo sun shigo cikin waɗannan, suka hana su a zanna wannan yarjejeniya da aka yi da su su aiwatas. To gwamnati ta niyyar yi masu wannan aikace-aikace, to amma tsoron shiga dajin ba tabbas ma'aikata za a yi a kare rayuwarsu. To wannan abu shi ya tsaye abin ya ki tahiya. Amma da mun zanna da su ba ɗaya ba bai biyu ba, mun zanna da su an yarjejeniya, sun amince, mu mun amince. Za ka ji yawancin abubuwan da ake aikata ba namu ba ne ba a wannan lokacin, wasu baƙi da ke zuwa suna aikata wannan abu a nan cikinmu. Kaji abin ne ƙara ɓata. Ran kaɗe a ranar 4 ga wannan wata da muke ciki na 6 ya Jun kenan, wannan kafata mai albarka ta USGNO TV mun yi ƙoƙarin mun ziyarci wa'annan fulani da suka ware, musamman shi wannan mutum ne Alhaji Kacalla Rugga. Mun je ya kirawo ma'abinan dangin su wa'anda suka wawware daga ainihin garuruwa daban-daban, don a lokacin an yi taro akalla ba za a rasa mutum sama da 2,000 ba, kuma mafi yawancin su gaba ɗaya su kowa da makamansa sun taho daga yankunan duk da suke a nan jihar Katsina. Mutanen nan sun tabbatar mamu da cewa lalle suna da bukatar abin da ake kokarin a zo a yi masu, domin su zaman da aka yi na farko din nan da na biyu an ce za a yi aiki, za a yi masu kaza, za a yi, babu abin da aka je aka yi. Sannan kuma babu wata magana da aka taba tuntuɓar su na cewa za a zo a ganku ko za a zo a kawo muku kaza ko makamancin haka. Misali lokacin da aka yi wannan zama sanda kuka je, sun ce sai da aka tuntuɓe su kuma suka ba da dama, aka je aka zauna aka yi magana lami lafiya. To tun da aka tafi ba a ƙara koma musu da wata magana ba, sai dai su ji a rediyo cewa an so kuɗi za a yi aiki, an so kaza za a yi kaza, su kuma sun ƙi ba da dama a shiga. Suke cewa babu wanda ya taɓa tuntuɓar su. Ran kaɗe yaya wannan tuƙa da warwara take? Kamar yadda na gaya ma da farko, abubuwan nan gwamnati ta niyyar yin aiki, amma ɓata gari ke zuwa daga wata ƙasa, wata jiha, su zo su ɓata wannan shiri da aka yi. Na gaya ba mutanen musu sun amince a zo a yi wannan abu, amma waɗannan ɓata gari da ke zuwa su suka zo suka hana a ci gaba da wannan aiki. Amma yana tabbatar ma yanzu aiki na nan ya taho, an fara kankara, an fara dan Musa, wannan watan nan safa na za a ci gaba in Allah ya so. Kuma yana tabbatar ma hilanin namu da suka amince da cewa
za mu kira su mu zanna da su su ba mu tabbacin cewa ba wani abu sannan a ci gaba da aiki. Amma aiki yanzu an fara. Gwamnatin jihar Katsina ta sa kwamitin nan sun zo gunmu mun yi magana da mutanen nan sun yadda sun amince kuma duk mu ba su wuraren da za a yi aikin nan. Suna nan ta in sun gama na dan Musa za su huto safa na wata matsayin Allah su. To masha Allah. Allah ya yi taimako. Amin. To ranka dai misali wace irin shawara kuke da su akan wa'annan mutane da suka ware, domin lalle sun nuna cewa su ma kansu sun gaji. Suna da buƙatar su kasance sun shiga cikin al'umma. Kamar yadda suke maganin cewa dama mafi yawancin masu matsa masu su ne 'yan banga ko wata abin nan kungiya da ake kira 'yan sa kai. Sun ce su ne da zaran sun shigo cikin gari sai su ce to ga wannan sai abu a kame a bige ko a kashe ko kuma a ɗauka a kai a ɓadda shi kwata-kwata. Alhali kuma ga wa'annan maganganu da kuka yi da su. Shin ranka yaɗe wace irin shawara ce kuke da ita ga ainihin su wa'ancan mutane da suka ɗauki makamai da 'yan banga da jami'an da ainihin sauran mutanen gari musamman wa'ancan ƙungiya 'yan sa kai? Ranka ɗe shawarar ku muke nema. To alhamdulillah 'yan sa kai dai gwamnati ta hana su dama. Tuntuni mun samu takarda kuma SA na security ya hito cikin rediyo da talabijin ya yi magana ya ce babu sauran 'yan sa kai. To 'yan banga laban da a cewa dan banga ya kashe bafin latani an yi wata 3. Dama suna kisan kenan. In aka zo ai dole su kare kansu, wurin kare kan nan ake wannan abu. Yadda su suka taho, amma dan banga bai taba tashi ya ta daji wurin bafin latani ba, neman shi don ya kashe shi. Amma bahillaci in ya shigo karkara wurin waɗanda 'yan ta'adda masu ɗaukar mutane da ɗaukar dabbobi, to nan suke faɗa da 'yan banga. Kowace unguwa tana da bangarsu, suna zanna ne don su kare kansu da dukiyarsu. To in aka iske su da faɗa ai su dole su tashi su kare kansu. To wurin wannan faɗa ake yi. Amma yanzu mun yi wata 3 laban da a samu wannan matsala. Mun gaya ma 'yan banga su saurara, ko bafin latani ya zo zai ɗauki wani kada su taba shi. Mu abin da muke so a sasanta a zanna lafiya. Kuma sun amince da haka na yanzu baka jin dan banga ya je ya yaki bahillaci. Sai dai bafillatani waɗanda ke ta'addanci suna shigowa su kama waɗanda za su kama ko su kori shanun da za su kora. Amma muna nan muna lallashin su, muna magana da su, muna kwatanta musu wannan al'amari ya kamata ya zo ƙarshe don mu zanna lafiya, su ma su zanna lafiya. Ka ji halin da ake ciki. Amma magana 'yan sa kai babu su, an hana, kuma mun gaya musu sun bari. 'Yan banga kuma mun tsaye da su wuri guda, suna nan dai stand by, ba su yakin kowa, ba su neman kowa. Su kuma hilanin ba su zuwa inda suke su yaƙe su. Don haka shi ne muke nema yadda za a zanna lafiya. To alhamdulillah. To ranka daɗe, akwai wani ɗan bincike dai da wannan kafa tamu mai albarka ta yi tsakanin al'umma da ainihin sarakuna ku kenan. Mafi yawanci al'umma suna ɗaɗɗaɗɗa, suna ɗan tsoro-tsoro su dinga zuwa wajejen ku suna kawo muku ƙorafinsu ko wani abu makamancin haka. Duba ga irin yadda wata mahanga ta nuno cewa dokar da aka bada daga Emirate Council cewa ba a amince ma kowane duk wani mai sarauta ya fita ya yi maganganu ba. To su kuma masu sarautan sai suke ɗan ɗari-ɗari da jikinsu, ba su cika sakan ma al'umma su a fuska ba, wanda har za a ce za a yi wata magana ko wani abu makamancin haka. Domin misali a ce idan mai gari ko mai sarauta yana tare da al'ummarsa, akwai wasu irin shawarwari da zai iya badawa. To wajejen bada irin wannan shawara, wasu za su ce to bari su ɗauka a waya domin su tura ma wasu su ji shawaran da mai sarauta ya bada. To kwata-kwata sai ya zamana an ɗan samu cikas na ainihin masayar communication tsakanin masu sarauta da al'ummarsu. Shirin kai ɗaya ya wannan dangantaka take? Wato dangantaka ko kuka bata ta 'yan jarida. Haka. Maganar da ba a yi ba
sai wani ya je ba ku labari ya ce an yi, kuma ku ɗauke ta haka nan akai a buga ma duniya haka cewa ga abin da aka yi. Don haka irin waɗannan maganganu da za ka zanna ka ba wani ya ɗauka ya je hidi wani babu shi haka. amma mai unguwa, magaji, hakimi, akwai idan wani yana da sabga yana gayyata mai unguwa ya je, in yana da suna yana gayyata magaji ya je haka. in akwai wata rasuwa da aka yi ta muhimmi hakimi na tashi ya je. To akwai hudda da ta wuce wannan a ce ba mu tare da su? Kuma duk talakan da ke kasan nan wanda ke da koke ya zo dole a saurare shi haka. zaman mai muke, ai zaman su muke, dole ka saurare su. Hakki dai Allah ne ya ba mu kiwon su, kuma mun san Allah zai tambaye mu. Yau sai mu kauce mu wannan abu mu shiga wata babi daban a bashiwa. Muna tare da mutanen mu kuma muna zanne da su lafiya. Duk irin waɗannan maganganu abin da ya sa muke kauce musu, sai a zo a hidin maganar da kai baka hidi ba. Shi yasa muke kokarin kauce ma hira da 'yan jarida, da wani ya zo ya hira da kai ya dauki waya ya tura ma wani, sai kaga an canza magana, an ce ga yadda ka ce ko haka, kuma ba haka ka ce ba. Amma mu muna tare da talakamu, ko mai martaba yanzu haka ka je majalisar shi zaka iske taron mutane waɗanda suka zo da koke ko kuma neman taimako. Ana sauraren talaka, komai kankanta shi ya je wurin sarki, sarki zai saurare shi. To balle hakimi, balle magaji, balle mai unguwa. Ba mu da wannan matsalar cikin institution dinmu gaskiya a halin yanzu. To malam, to ranka dai babu wani mataki da ake ɗauka ga irin wa'annan 'yan jarida na bogi wanda suke caccanza sautin murya ko su kawo wani dai sakon da mutum ya san ba shi ya faɗa ba? To muna yin wannan, muna ƙoƙarin mu kauce ma magana da ɗan jarida kowane ne sai ya samu izini daga majalisar mai martaba sarki. Mai martaba sarki baya baka izini sai ya tantance ka, ya tabbata kai ɗan jarida ne na kirki, ba irin na bogi ba ne. Kamar yadda kuka yi, ka nemo izini daga majalisar mai martaba, an rubuto takarda an kawo mani, an bani izini in hira da kai, kaga an yadda da kai. Shi yasa aka ce in hira da kai. Wai su in ba haka ba dan jarida da zai zo haka nan ya zo in hidi wata magana wanda ba a bashi izini ba. Haka ne ranka. To alhamdulillah, to ranka ya magana ta biyun ƙarshe. Bayan Allah nan wa'anda suka ware, musamman a al'ummar shi wannan Alhaji Kacalla Rugga, sun tabbatar mamu da cewa lalle a shirye suke da su kawo zaman lafiya a wannan yanki na Safana da sauran wasu garuruwa. A ranka ya sun ba da dama, sun ce duk wani manomi ya je gonarsa ya noma, kowa ya je nomansa. Duk wani maharbi mai yin maharba masu shiga daji su ma su je su farautar su. Ranka ya yaya za ku anshi wannan tayi nasu? Domin wannan dai kokari don na wannan kafa ta mu ce mai albarka. Kuma alhamdulillahi goyon baya muka samu na mai girma gwamna, domin mai girma gwamna ya yi abin a buɗe cewa duk wani wanda yake ga yana da hanyar da zai bi domin a samu zaman lafiya a wannan gari, ya yi kokari ya yi, in ma ta hanyar malamai, in ma ta kaza, in ma duk wani wanda yake da hanya a yi kokari a je a yi. Malamai suna iya bakin kokarin su na yin addu'o'i a masallatai ne, a gidaje, a makarantu, duka gaba daya. To mu sai muka ga cewa tunda Allah ya sanya gwamnatin tarayya ta ba 'yan jarida dama su shiga duk inda suke ga za su iya shiga domin su nemo labari, su zo su kawo ma inda ya kamata a kai, in ma koke ne, in mine ne, don a samu maslaha. Mun je mun tattauna da mutanen nan, mun roƙe su, sun aminta. Yanzu ɗai abin da suke bukata da gare ku shine su samu ainihin tsayayyen magana daga wannan fada taku mai albarka ta nan yankin Safana, cewa wannan kokari da muke yi da yawunku kuma kuna goyon baya da sauransu, musamman yanayin yadda muka aje da su, cewa in Allah ya yarda idan mun zo mun ji da gare ku, za mu sanya rana wadda za mu je mu same su
mu ƙara tattaunawa mu gaya musu saƙonku. Uwa uba idan Allah zai taimaka ku haɗa mu da wakili wanda suka san lalle wannan wakili daga gare ku yake, ga abin da mai girma Yarima ya ce, ga abin da ya magana ga shi ranka ɗi wace irin magana za ka yi akan wannan neman sasanci da suka yi ko muka nema kuma suka amince mamu? Alhamdulillah mun amince da wannan amincewa da suka yi na sasanci, alhamdulillah, kuma mun ga aya mun ga alama, masha Allah. amma problem din akwai wasu waɗanda bai a yi wannan agreement ba suke tasowa daga Zamfara su shigo cikin ƙasar nan su zo, abu ya riga ya ɓaci, kowa ya zo ya aikata wani abu sai a ce ba fallata ne. Mu ku ga hilalan mu sun yarda da sasanci, kuma mun amince da wannan sasanci. Masha Allah. Ina tabbatar ma al'umma na ƙasa ta cewa wannan alƙawari da mutanen nan suka ɗauka mun yarda da shi. Masha Allah. Kuma shirye muke duk sadda ake buƙatar mu zanna da su mu ƙara jaddada wannan goyon baya, shirye muke. Haka. Amma ba ta garin da ke zuwa daga wata ƙasa su ke bata mamu wannan shiri. Akwai su suna zuwa daga nesa, wasu daga Sokoto, wasu Mina, su zo cikin daren nan su aikata ɓanna su ta yi su, sai a ce mutanenmu ne, alhali ko ba su bane ba. Wannan abu muna dai fata yadda aka yarjejeniyar nan Allah ya sa ta ɗore, kuma mu shirye muke mu je mai magana da mai martaba sarki, shi kuma ya dauki maganar na ya kai ta wurin gwamnati don gwamnati ta shigo ciki a amince da yarjejeniyar nan ta yadda za a yi a zanna lafiya. Ai mun fi kowa so a zanna lafiya, mun fi kowa kasar nan son a zanna lafiya. Dan in talakan mu ba su zanna lafiya ba yadda za mu zanna lafiya. Yanzu in ka duba wata kasa duk ga sarakuna nan ana ta gudu ana ta barin kasa, to ina magana. To wannan shine abin ga. To masha Allah, to ran kaɗai in Allah ya yarda a cikin ƙudurce mu kamar yadda muka yi masu alwashi na cewa idan Allah ya sanya duk hanyoyin da muka bi mun bi su mun samu ainihin abin da muke bukata, to insha Allahu ta'ala za mu zo za a haɗu da mu da su da ainihin wakilanku da kuma su wa'annan 'yan banga, domin kokensu dama 'yan banga. Muna buƙatar in Allah ya yarda mutanen nan su fara cin kasuwa, musamman suna da dabbobinsu da suka killace domin wannan sallah mai albarka da take kusantowa babban sallah, su kawo su kasuwa a saida da sauransu. So ranka dai alhamdulillah muna godiya akan wannan al'amari, muna godiya, kuma in Allah ya yarda wannan abubuwa da muka ɗauko tunda dai mun fuskanci kalubale ko yanzu haka kan taho wannan mun fuskanci kalubale sosai, amma insha Allahu ta'ala ba za mu aje ba sai mun tabbatar da cewa mun kai karshen wannan al'amari insha Allah. Mun gode kwarai, muna godiya ranka. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.